gashi shahararren mai kwaikwayon ɗabi'un matan nan Idris Okunye wanda aka fi sani da Bobrisky ya fitar da jerin sharɗan da wajibi ne ga wanda duk yake buƙatar ya aure shi ya cika su. Cikin wani bayani da Bobrisky ya wallafa a shafinsa na Instagram ya ce, "Ya kai mijina na gobe, waɗannan su ne abubuwan da za ka bayar yayin da ka nuna sha'awar aure a gare ni. Abu na farko, za ka biya kuɗin tasi na ɗaukar amarya wanda kuɗin ya kama naira miliyan 100. Abu na biyu kuma shine kuɗin siyan baki wanda kuɗinsa ya kama naira miliyan 55. Abu na uku shine kuɗin haɗuwa da kakata wanda kuɗin ya kama naira miliyan 166. Sai kuma kuɗin haɗuwa da mahaifiyata wanda kuɗin ya kama naira miliyan 100. Kuɗin karɓar amarya daga wurin dattawa wanda kuɗin ya kama naira miliyan 5, sai kuma zoben alkawari mai daraja wanda kuɗin ya kama naira 100,000 kacal.